Kurumbo. Dan Fulani. An maka kama su kamar musu sani. A'a, taurar su za mu yi. Ni za a ci wa budurwa? Ati. Auka ake yi. Kashe mutum a guri na aiki ne? Ni na sani Kurumbo. Kashe Ai dan Fulani za su sani. Na ba tuba yanzu wallahi. A ni na sani dan Fulani lokacin da ka zo nan garin aya dan iskan ka zo ai. Yawwa, Qur'ani hadda wani gaho a tsakiyar kai na. Ni na sani dan Fulani. Fulani ka buge shi. Kai bai duka ɗaya dan Fulani. Allah wallahi. Dan Fulani irin dukan nan naka wanda kake wa shanu. A'a. Da riga. Na jaki ma ba. Kai wani kama. Ka dan Fulani. Kai ina zuwa. Kai wani kama. Kai ne zaka nemi mun budurwa ni sa'an ka ne daba na da taka dai ne. An neman ma budurwai. Kai. An neman ma budurwai. Ogan namu za ka tsaya kana gaya ma wannan magana. Dan Fulani da ya. Dan Fulani. Dan Fulani. Kai wa ya sama kinka. Kai. Dan Fulani ke mishi. Ka sake kamar wani ya sha. Ka sake kamar wani ya sha. Sai mun ga ƙaryar iskancin yaro. Ka koga, ka kalli da masu yanka shi. Ka kalli da masu yanka shi. Gaban za ku yanka, ba kalla ku yanka shi. Na dawo da banka oga. Ni ko mu ka kai. Oga na dawo da banka oga. Kai. Eh? Baka da kunya ko? Wallahi na da shi oga. Kai kake cika min baki ko? Ni oga. Tun ka ƙara shiga gona na sai na sa an yanka ka kamar rago. Oga wallahi ba ruwa na oga ni wallahi ka ganni nan. Wallahi da daudanci ma nake na je na zan koma daudancin oga. To oga na gode. Bari dan kwal. Oga an taka. Dan wahala. Oga Allah ya isa